Ina tana gudu munafurci ne. Me ya faru? Na faɗa ya shiga ina zaki. Ni tun da na samu daga nan gidan su Sakina nake in ga miki gulma ce ta same mai karfi police. Ni na sani ba na gaya muku ba gudun da take. Wai Sakina dai? Markaɗe suna can a cikin gajinin da aka fitar da Sakina. Ai tare za mu gaya mana. Kai na ga kuna tsaye daidai. Sauri nake yi da aikin Ku ita wannan fa inda gulma ce ba inda ba za ta iya zuwa ba. Minti uku bar dauko hijabi. Minti uku bar dauko gani. Aka yi min kyakkyawa police station ki same ni ina wancan police station. Yanzu garin raba faɗa suka farka ni Dama ta saki. Bata je ba ko? Ina gidan su wanda sakin na aka kira ni aka ce in zo ƙarshen sun ta police station. To tsaya mu. To me zan Tsaya mu. Tare za mu ji. me? Ki san gul. Ba za ki tsaya.